To fa, abin alajabi dai baya karewa a cikin wannan duniya ta maliki yawmiddini. A yanzu haka dai an gano wani mutum wanda ya fi kowa tsayi a duniyan nan, wanda wannan mutum saboda tsabar tsayinsa ne idan yana zaune a cikin ɗaki ma kansa yakan hudo rufin da ke cikin ɗakin. Hakika wannan halitta ta wannan bawan Allah da za mu saka muku bidiyon ta matuƙar girgiza mutane. Irin wannan halitta ba kasafai dai aka fiye ganin ta ba, wanda wasu daga cikin mutane wanda suka ga bidiyon suke ganin cewa wannan fa yana ɗaya daga cikin manya-manyan alamomi na tashin alkiyama. Hakika wannan bawan Allah komai nasa daban ne, wanda a iya binciken da masana suka yi sun gano cewa ya fi kowa tsayi a wannan faɗin duniyar. Kai hatta girman kafarsa ta bambanta da sauran mutane, wanda takalmin da yake saka ma ya bambanta da irin takalma na mutane. Shi takalminsa sai dai a samu a haɗa masa na daban, idan ba haka ba sai dai ya naɗa kwali ko kuma wani abin ya sa a kafarsa. Hakika duka wanda ya ga wannan bidiyon zai yi matuƙar mamaki tare da jinjina lamura na Ubangiji, domin wannan dogon mutum ya kasance dogo da mutum zai taɓa gani a rayuwarsa. Saboda tsabar tsayinsa idan yana cikin ɗaki kansa sai ya tokari rufin da ke cikin ɗakin komin tsayin ɗakin. Wannan dalilin da ya sa ma wannan bawan Allah baya kwana a cikin ɗaki, kuma ba zai iya zama a cikin ɗaki ba, kuma ba zai iya shiga cikin mota ba, domin inda zai shiga mota sai dai motar da ba ta da rufi. Kasancewar tsayinsa ko da a zaune yake ba zai iya zama a cikin mota ba saboda kansa zai tunkar motar. Wannan dalilin ne yasa a duk sanda za a yi yawo da shi sai dai a yawo da shi a kan mashin ko kuma a kura. An yi hira da wannan bawan Allah wanda ake ganin ya fi kowa tsayi a cikin wannan duniyar, inda yake bayyana takaici yadda yake kasance ya bambanta da sauran mutane da kuma ƙalubalen da yake fuskanta kasancewar halittarsa ta bambanta da sauran halittu na 'yan adam. Kamar yadda za ku gani a wannan bidiyo da za mu saka muku domin ku gani kuma ku je da idanuwanku, za mu saka muku bidiyon domin ka ga irin wannan halitta ta ban mamaki wanda na tabbatar da cewa baka taba ganin irin wannan halitta ba. Ga da yadda bidiyon na wannan bawan Allah wanda ake gani ya fi kowa tsayi a wannan